Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Harajin yaro kashi na 23. Miƙiya da sauri yana faɗin, yau baffa na gode, Allah ya ƙara girma. Daga haka ya sa kai ya fice. Babba ya bi shi da kallo. Lamarin Nasir gaba ɗaya mamaki yake bashi. Jarabar shi a fili take. Duk wani ɗa namiji da ya kalle shi ya san shi ɗin fitinanne ne. Kawai don ma ya samu Nafisan ba ta fiye mishi. Amma da abin kunyar da su tafka a cikin gidan nan Allah kaɗai san irin shi. Shi ko yana zuwa ya tarar ɗakin a kulle da ki, na haka ya shiga bubbugawa. A hankali ta taso ta buɗe a tunaninta mama ce. Tana buɗe ya janyo ta zuwa cikin shi na faɗin. An ba ni damar tafiya da ke gidanmu. Yau zan yi kwanan farin ciki. Zan kwana ina ɗiban ruwa a cikin kukata. Kata sakar mishi, gabanta na tsananta faɗuwa take maganar. Ni dai da kayi haƙuri sai gobe sai mu tafi. Sun rufe mata baki na faɗin, ina ba wannan zancen yarinya. Yau mutuwa ce kawai za ta hana cin abincin da ke jikinki yarinya. Janye ta yi, ya sake janyo ta ya ɗaga ta cak. Bai zame ta ko'ina ba, bai daidai a ko'ina ba sai a cikin mota. Ya sa ta ya shiga. Ya ja motar suka tafi sai faman sharar kwalla take. Har suka isa gida, yawan aka buɗe. Ya shiga ya fakin ya buɗe motar, ta ma ya buɗe mata wajen. Ya fito da ya kama mata hannu suka nufa falo. Ko da suka shiga, ƙarewa falon kallo take yi, wanda ya kura sosai. Ya buɗe ɗaki ya shiga, ya cire kayan shi ya fito ya fara gyaran falon. Ita ma miƙewa ta fara taya shi gyaran falon. Sai da suka gyara falon tsaf, sannan suka shiga ciki. Shi ma suka karkaɗe shi, ko ina da ko ina suka goge. Sannan suka canza zanin gadon ɗakin. Ta faɗa wanka. Shi ma ya fice ya nufi ɗakin shi don yin wanka. Tana cikin shafin mai ya shigo ɗakin ya tarar da ita ɗaure da towel. Ya tsaya na mai ƙare mata kallo. Ita ma ta cikin madubin take kallon shi. Shafa sumar kan shi ya koma ya sake ya rufe ɗakin. Sannan ya dawo ya kwanta a saman gado. Yana wasa da box da ke jikin shi, yana mai shafa penis ɗin shi da ta miƙe sosai. Tana mai harbin iska gami da kallon silin. Tana gama shafa man ta janyo fulo ta kwanta a ƙasa. Ya fi da kallo kuma da sauri. Lokacin har ta kwanta ta juya mishi baya. Kallonta yake cike da mamaki. Har sai da ya ji numfashinta ya fara canza alamar bacci ya an gaba da ita. Sakkowa daga saman gadon a hankali ya janye rigar da ke jikinta. Take ɗan pants ɗinta ya bayyana, wanda ya kama ta sosai a iya ganin shatar da kwata ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya zauna a gefenta. Ya tura hannun shi cikin rigar baccinta. Yana mai shafo nonuwanta. Aiko ta fara ƙoƙarin ture mishi hannu. Sai dai ta kasa. Na haka ya kama nufal ɗinta sosai. Ta saki wata nauyin ajiyar zuciya tana mai buɗe ido a hankali ta suka cika tab da kwalla. Da za ka taimaki da ka ƙyale naka. Wallahi ba na sha'awar sex kwata-kwata. Sun koyo da kan shi yana mai faɗin. Ni kuma ina sha'awa. Kuma kima za ki yi sha'awar. Yana faɗa haka ya ɗora bakin shi a cikin kunnenta. Ya fara hura mata wata iska. Sai dai a maimakon iskar ta je ta sanyi, sai take jin iskar da zafi a cikin kunnenta. Ta yi wata idan ƙara. Da miki a zabar ta hankali ta tashi tana ƙoƙarin barin wajen. Aiko ya wani kukan kura ya hankaɗa ta saman gado. Ya biya danne ta ya fara ya matsa mata lissafi. Ita kuma tana wani irin kuka tana ture shi, tana mai faɗin. Ba na so na ka bar ni, ba na son ka ci ni. Ba na jin filin ka na awon rake so. Ya fi ka ruwa mai daɗi. Bakinsa ya saka a cikin nata da ƙarfi. Yayin da ya fara murza nonuwanta, ɗayan hannun kuma yana kwakwale hedikwata ɗinta, wanda ya ƙara tsukewa. Kaf iskar jikinta ta kafe. Babu wani ɗigon ruwa a gindin nata. Sai bakar wahala kawai da take sha. Shi kuma ya ke daina kwakwalar hedikwata ɗin nata. Sun jima a haka, ganin tana neman karya mishi gwiwa. Ya sa shi zarar boxer ɗin shi. Ya kama shantaliliyar abar shi, ya fara danna mata. Da saki wata atababbiyar ƙara. Tun daga nan bata ƙara jin komai ba. Sai wa shekari Nafisa ta sallar la'asar ta farka. Yayin da ta jikin tana wata wani mugun ciwo. Ƙasanta kuma ya yi tsami kamar wata kwananniyar fara.
Tana farkawa ta rika jin jikinta yana mata wani irin mugun ciwo. Ta saki wani kuka mai ciwo. Ya nufo da ta sauri game da riko ta yana faɗin. Sannu baby kin gaji ko? Daga mishi kai tai. Tana mai faɗin. Ka taimake ni Nas. Wallahi jikina ciwo yake. Haka zalika gindina kamar zai farke wayo Nas. Kamo ta ya ɗago ta sosai. Yana mai shafa bayan ta game da faɗin. Sannu my Milan. Zan taimaka maki. Duk ke ce kika ja ai. Kika wani tashi. Ke wai zaki tafi gida. Yanzu ba gashi nan ba. Gashi nan yanda nake neman haƙƙina. Sai kuka kike yi. Janyewa ta daga cikin shi. Da miƙe da kyar ta nufi bathroom. Ta haɗa ruwan ɗumi ta shiga. Ta zauna ta yi sit ba. Ta jima a ciki tana jin daɗin ruwan har sai da ruwan ya salamce. Sannan ta yi wankanta. Ta ji daɗin jikinta sosai. Ta fito daga cikin bathroom ɗin a gajiye. Ta shafa mai ta yi sallar asuba da kuma azahar. Ta jima a saman sallaya tana istighfari. Kafin ya bisa ne shigo ya ajiye kayan da ke hannun shi. Ya zauna yana mata murmushi gami da faɗin. Sannu baby. Jiya kin sha wahala. Gashi jiya kin yi baƙo ya zo ya ɗaga min hankali. Ƙasa ta da kanta ya yi dariya sosai yana faɗin. Wani Nasir? Yau ni Nafisa take jin kunya? Kwanciya ta yi a jikin shi ya ce wallahi a'a. Tashi ki ci abinci sai kin ci sai ki kwanta. Tashi ta yi ya rika bata abincin tana ci. Har sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya sauke nan ajiyar zuciya. Ya tashi ya ɗauke kayan ya kai kicin. Ita kuma ta miƙe tana ɗinke sa'afa. Ta sake hawa gadon. Ta kwanta wani bacci ya awon gaba da ita. Shigowa ya kwanta kusa da ita. Ya ɗora hannunsa a saman kanta yana mai faɗin. Ko zan iya samun ƙari baby? Zaro ido ta yi. Sai ta yi magana kenan ya ɗora hannunsa a saman baki. Ya maye gurbin hannun da bakin nashi. Yana aika mata da wani hot kiss mai matuƙar rikita ciki. Ture shi ta so mai da sauri tana faɗin. Wai Nasir kai wani irin mutum ne da samsam baka da tausayi. Sake shiga jikinta yana mai tura hannunsa a cikin ƙirjinta yana faɗin. Jarababbe kuma hariji amma fa a kanki. Wallahi Mayawa ba na gajiya da cin abincinki. Har ki buɗe min, ki ɗaga min ƙafarki na ci na ƙoshi. Kin san dai ai na yi ƙoƙari, sati shida ai ba nan ba ne. Daga haka bai ƙara ce mata komai ba. Ya janye hijabin da ke cikinta ya fara murza nonuwanta. Ta cije leɓanta. Nufin ɗinta zafi yake mata sosai. Saboda sun gurzu sosai kuma sun tsotsi a jiya. Amma gogan naku ko a cikin shi. Sai ƙara mummarza sai yake yana lallashewa da harshen shi. Yana karkaɗa mata yar tsaka. Yayin da nonuwan kuma yake mammatsa su da dukkan ƙarfin shi. Ai kuwa ta saki ƙara tare da rukunkume shi. Amma ya ƙi sakinta. Sai ma tura hannun shi da yake a cikin fan ɗinta. Yana wasa da hedikwata ɗinta. Ita kam kuka take sosai cike da tsoron Nasir. Don har ga Allah ya fi ƙarfinta. Sosai take mishi magiya amma baya jin ta. Jin bakin shi a saman hedikwata ɗin nata. Ya sa ta mugun farkita ta ce wayyo na suka taimaka zafi. Hannunsa ya ɗora a saman bakinta. Yana karkaɗa harshen shi a ƙasan hedikwata ɗin nata. Yana tuttura harshen nashi a ciki yana ƙara karkaɗawa. Shi jalibe ta yi. Duk taurin kai irin nata. Dole sai da ta sakarwa nasu cikinta. Don har ga Allah ya san ta kan mace. Haka ya rika wasa da hedikwata ɗinta yana zuƙo ruwan. Yana zuba mata yawon bakin shi. Idan ruwan ya ɗan taru sai ya zuƙe abin shi. Sun jima a haka. Ta ƙi taya shi haushi ya cika mishi zuciya. Ya dawo samanta. Ya ɗaga labceciyar bananar shi ya saka a cikin hedikwata ɗinta. Cije leɓanta ta tana kuka. Tana kaɗa mishi kai amma ko a cikin shi. Ƙara danna mata yake yana nishi yana ihu. Yana zungura mata doguwar banana shi. Ƙara zunkuɗa yake yana ihu. Yana caccaka ta. Kai wannan rana dai Nafisa ta ga takanta. Yini tai yana zungura ta. Da ya sauka ba tare da ya daɗe ba kuma sai ya sake dawowa. Duk da irin kukan da take da magiya amma ta irin yaron na yaƙi ɗaga mata. Yaƙi saurara mata a wannan lokaci. Sai shi da ya saurara mata. Sai ka yi wanka ya fito falo ya kwanta. Tana ta zubar da hawaye a ɗakin. A ɗakin ta baro shi. Yana mai gyara sai da ya tabbatar da ya gyara ɗakin ƙaf. Lokacin 5 ta yi. Sannan ta kwanta. Ta buɗe ƙofar ta ji an buɗe ƙofar falon an shigo amma an rufe. Ta buɗe ido ta juyo tana mai kallon wanda ya shigo. Gabanta ne ya faɗi. Ta zabara ta miƙe jiki ya ɗauki rara.
ta rinka ja da baya tana nuna wurin da hannunta. Jita an kifa mata wani lafiyayyen mari da rike wurin, kwalla ta zubo daga cikin idanunta. Zubewa ta yi a wurin, cikinta ya ɗauki rawa. Jita an sake shaƙe mata wuya. A guje ya fito gaban shi yana bugawa da ƙarfin gaske. Durusai ya ja ya tsaya. Ganin yadda take murƙusu sunuwa a ƙasa, tana juyi tana kuka riƙe da wuyanta, tana kiran sunan shi. Ya sa shi rintsa ido. Ya yi daka wani uban tsalle ya faɗa kanta. Yana girgiza ta yana kiran sunanta. Ita kuma sai girgiza kanta take har lokacin tana wani kakari tana haɗi da gunji. Ƙara cewa jikinta yi yana kuka yana tofa mata da adda da ta zo bakin shi. Can ya ji ta ture shi. Ta yi wani irin kaki ta buɗe bakinta. Cikin rawar murya take faɗin. Ka aure ta ɗin mana. Wa ya damu da kai? Ai dama ba son ka muke yi ba. Don dai dama Nafisa ta ƙi ba mu haɗin kai ne. Amma da tuntuni mun kashe ka. To idan baka sani ba daga yau ka sani. Karuwar uwanka mai neman maza da aurenta. Ita ce ta yi asiri. Boka ɗan tsita ya bata wani tsafi ta shafa a hannunta. Wanda ta zo ta taki cikin matarka da hannunta. Har yi sanadiyar zubewar cikinta. Nasir, juyo ka gani. Ka ga abin da ya shafi matarka. Jiya Nasir ya hudu dube. Kawai sai ya ga wani ɗan kuttu yana yawo a sararin samaniya. Can kuma ya ji an ce, zan yi bayani shugaba. Na rantse, haihuwa aiko ni akai. Yanzu ma haka za su zo gidan nan da Hajiya Nafi da kuma Hajiya Talatu. Za su je su binne wata kwalba ta tsafi. Ita ce za ta sanya ka tsani matarka. Har ma ka sake ta. Sannan ka auri wacan yarinyar Latifa, wacce a halin yadda ma cikin sheke gare ta. Uwarta ta sa aka kwantar da shi don a liƙa maka. Wayyo shugaba Anwar kai haƙuri. Na maka rantsuwa ban san matarka ba ce amma da ban zo gare ta ba. Maganar suka ji ta ɓace ɓat. Kawai sai suka ji wannan kutun ya faɗo ya tarwatse. Sai ga wani jan abu a ciki kamar jini. Sai faman sheke yake har da tsutsotsi a ciki. Jikin nasu ne ya hau wani mugun rawa. Hawa yana bin idanun shi. Ita kuwa sai faman juyi take a ƙasan falon. Cikin abin da bai fi sakan 30 ba, ya ji wata murya ta bayyana tana faɗin. Tuba nake ya shugabana. Gashi na ɗauko kwalbar ka buɗe ma ka gani. An kai ta an jefa ta cikin rijiyar makabarta. An ɗaura bakin mahaifar kaza. An sa a ciki. Hikimar yin hakan shine wai Nafisa kar ta ƙara haihuwa har abada. Jin wannan kalami ne ya sa cikin nasa ƙara hautsinewa. Ya fara magana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani haske ne ya bayyana a gaban shi. Ya ja da baya da sauri. Kawai sai ya ga wani kyakkyawan mutum ya bayyana a gaban shi. Cikin dakiyar zuciya da rashin tsoro ya ce, waye kai? Me kuma ka zo gidana? Murmushi Anwar yana mai matsa cikin Nafisa. Ya zugunna ya ɗora hannun shi a saman kirjinta. Kawai sai ta miƙe ta zauna. Ta fara amai na guba mai mugun wari. Tana keliya shi kamar za ta amayar da dukkan abin da ke cikinta. Da sauri ya matso, ya kwantar da ita a saman cikin shi na mace ta. Cikin mugun tashin hankali da bai taɓa shiga irin shi ba. Ja da baya Anwar ɗin yayi. Yana mai faɗin, kada ka bata madara a yau, kuma kada ka kusance ta. Wallahi idan ka karya min doka sai na kashe ka. Na kashe uwarka da take wahala min da mata. Nasir ta lalane maka, kake shuka a gonata tun kana ƙarami. Tun kana ƙarami nake neman yadda zan yi na kawar da kai, amma na rasa. Ba don komai ba saboda wannan rabon da ke tsakaninka da Nafisa. Ba zan hana ka rayuwa da ita ba, kamar yadda na hana sauran a baya. Amma da sharaɗi, da sanda na buƙace ta zan karɓa a bata. Sai abu na gaba, tunda ka aure ta ka hana ni mu'amala da ita. Nasir, kada ka ci gaba da shiga rayuwata. Idan na tashi shiga rayuwar wallahi ba za ka ji daɗi a wurina ba. Saboda haka, ka kunce ɗaurin da ka yi wa matata a gabanta. Ina son in ci gaba da hutawa da ita. Dube Nasir ya shiga saboda ɓacewar da Anwarai, amma bai kan shi ba. Sai kawai wata iska da ya ji tana ƙoge. Can kuma ya ji komai ya tsaya. Hatta wurin da wannan kutun tsafin ya fashe babu komai a wajen. Matsaya wurin Nafisa da take faman sauke ajiyar zuciya ya kamo ta ya ɗaga ta cancak. Ya nufa saman kujera da ita ya kwantar da ita.
Da yi miƙa tare da yin salati. Da buɗe idanta a hankali ta zuba su a kansa. Tare kama hannun shi ta riƙe tana faɗin mijina. Daga haka bata ƙara ce mishi komai ba sai bacci ta yi a gaba da ita mai nauyi. Can shi ma ya ci gaba da jero mata addu'o'in har ya samu ya ji numfashinta ya koma normal. Sannan ya tashi ya ƙara gyara masa ɗakin gaba ɗaya gidan. Amma fa wannan karin cike yake da tsoro saboda Anwar wannan karin ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ba. To, ai ka ma yi ƙoƙari Nasir. Dan idan ni ne wallahi ba lalle bane in iya tsayawa. To, sai a tara shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku mai suna Harijin Yaro. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shirin tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zo kawo wannan channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa. Domin ya dinga sadar ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kun sha wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba comment section kamar duk da muke kawo muku. A huta lafiya.